إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام يو وانا غري الله اجر تيمو ga wannan babban rashi da aka yi na babanmu jagora babba jagora na sunna al-sheikh malam siraj muhammad rabi a wanda ke zuwa sallar juma'a wannan masallaci ya san malam na wurin sallar shi ne duk da ya samu dama yana zuwa ya musallar shi na wani lokaci ya ci masallacin juma'a na tsauni kuma yana zuwa akwai soyayya ta gaskiya tsakaninmu da shi Allah muna roƙonka Allah ka gafarta mishi Allah kai malam rahama ayyukan sana alkhairi Allah ya karbe su babu shakka malam bayan sa ta yake to yana duniya ya ga haka Allah ya tayar da zarata wanda za su ci gaba da abin da yake yi a gidansa Allah ya gafarta wa malam Allah ya mai rahama ina amfani da wannan dama in kira ga al'umma musulmi da ke wannan masallaci da Allah mai malam addu'a Allah ya bashi ikon ansa tambayoyi Allah sa kabarinsa ya zama dausayi da fitin dausayin aljanna kuma da wannan ne zamu dakatar da karatunmu na yanzu domin mu samu zuwa mu halarci wannan jana'iza ta malam mu kare masa addu'a mu yi masa addu'a gafara daga wurin Allah subhanahu wataala Allah ya gafarta masa Allah ya masa rahma wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik karfe 6 za a yi mai sallah a cikin masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wanda aka fi sani da masallacin Rabi'a wanda malam su ne suka assasa wannan waje kuma alkhairai ne ana ta gudana kuma wannan alkhairan za su bi su insha Allah har gobe kiyama